Kan tsakani da Allah malam, a ce mutum ya kai azumi. Kowa yana shan ruwan arziki, kai baka da abin da zaka sai wannan bakin ruwa malam shi zamu sha. Ta ya za a yi a tsira? Ta ya za a yi a tsira? Ai ba tsira za a yi ba. Saboda Allah an taɓa yin rayuwa haka mutum ya kai azumi a ce mutum ba abin da zai sa a bakinsa kuma a ce mutum ana neman tsira? Ai ba zai yiwu ba a rayuwa. Haba. Wai kai da wa kake ne? Da zuciyata nake magana ni fa. Zuciya kuma ba ƙashi ne da ita ba. Saboda Allah rayuwa haka za a yi. Allah ya shirya za ka ce. Allah ya shirya. Nan rayuwa a yanzu ko me kake yi aikatawa in dai kana da kuɗi sai dai ka rika je ana danmu ne danmu ne na daga kanshi danmu ne amma in ko baka da kuɗi duk abin da ka rakito wallahi kowa sai ya mata wallahi raini ne to me yake gawa ya taho kamar a daka sai ya turmushe mu shi yasa yake a kina je wai murya ta yake ai dan ku ne ba to kai kana yawo kamar sunduki baka kawo komai ba za ka huta da ni kamar me amfani haihuwar naka me nake yawwa dama abin da ke zo ranar ta zo nan na haɗa ka da ɗan jima ɗan inda ya koya maka ɗinki gudu kai ka kare keken kamata ina ɗan birni bage a ɗinki rayuwata ta ƙare a basir magani roba zan ƙare da shi jike basir to shikenan in baka yi wannan ba akwai wani ai ka koma gadon kakanka noma yawwa malam ka zo inda nake jira noma kwarai ba ai da sake nan har yau mutane ba su san garin gabas ba da yakina akan me ake gaba akan taki ne har yau shekara da shekaru a gaban mu fa ake komai kaga akwai gida a ƙauye sai ya koma can ya zaman sa don Allah ka iya bakinka yawwa don Allah ka iya bakinka wanda tsakaninsu ya su kuma sun shirya komai ya za sai ka je an ba da taki ai gwamnatin tana ba da takin kawai wasu ne suke rubuta ciki da takin sai ga an je local government an dira taki wai a ba da taki buhu ɗaya mutum 8 to me za a yi da shi me za a yi daga sai ka ji kawai wani a gidan rediyo wannan kake so da ku yanzu gwamnati ta ba da taki na huce gidan nuri kai kaka ja mana wata fitina zai dauko mana fitina kan kare ba masa yahu ka rabu da gidan nuri kuma ko wa'azi ne yanzu ba wanda ake wa'azi sai talaka masu hali an sani da gwamnati ba a yi musu wa'azi saboda me buhu kwadayi sai ka ji kawai sai da azumi ka ji su are abin da za mu gaya muku yanzu ya kamata mutane idan azumi zo a dage da zakka a ban hada malamai to ba ai sai kullum ka ga mutum wai ya kima rawani an tafi wajen sadaka 3 a karɓi waina malaman ba suna yi ba ka ga mutum wajen addu'ar 3 da waina wai ba za a faɗi gaskiya ba sai ka gansu kullum wajen addu'a 3 ka ga mutum ya kima rawani wajen sadaka 3 saboda haka a kawo mana bismillah ya tara ka rasa me ci ɗayar duk kwaɗayi ne abu Allah a ga daidai malaman kaga a da kawai zaka wa yaron nan yadda muka kai azumin